yar fara ne. Oho. Ba shiri ba shiryawa, tawa sanki ya kama zuciya. Da ni da ke ba mu rabewa, insha Allah haka rabbi ya tsarawa. Shakuwar da take a cikin soyayya ne, rabuwar masu yin soyayya wannan kuma wahala ne. Na yi nazar na gano rayuwar soyayya haka ne, wanda ka so shi ya so ka kabi shi ya bi ka babban nasara ne. A son ki bana gudu ba baya, ba ja da baya, ko za a yi mini bugu ni sai ki ba zan dakata. Daga arewa zuwa kudu zan bi ki, ko ba ki ko siri ba, garin ku bai taba min nisa ba. A son ki bana gudu ba baya, ba ja da baya, ko za a yi mini bugu ni sai ki ba zan dakata. Daga arewa zuwa kudu zan bi ki, ko ba ki ko siri ba, garin ku bai taba min nisa ba. Idanuwan suka yi mini nuni da na ganki ke, na ƙarar so gare ki don in samu inda za na fake. Wanda na zo kika yi mini tarba a zuciyar ki dan na fake. Kika sa da cikin masoyan ki ni ko sai batun ki rake. Alhamdulillah bana ta wuce bara, bana ta wuce bara. Mai san ka dole ka yi mishi kara, ka yi mishi kara. Wanda ya bar ka fa bar shi a shara, zuba shi a shara. Soyayyar mu yanzu na da girma, girma, girma. A son ki bana gudu ba baya, ba ja da baya, ko za a yi mini bugu ni sai ki ba zan dakata. Daga arewa zuwa kudu zan bi ki, ko ba ki ko siri ba, garin ku bai taba min nisa ba. A son ki bana gudu ba baya, ba ja da baya, ko za a yi mini bugu ni sai ki ba zan dakata. Daga arewa zuwa kudu zan bi ki, ko ba ki ko siri ba, garin ku bai taba min nisa ba.